alaikum. So tun jiya mutane suna tambaya na akan Fi Network. So kamar yadda kuke gani za ku ga abubuwa masu matuƙar amfani suna ƙara tunkari wannan fraud din na Fi Network, wanda insha Allah an kusa a fara accepting Fi Network as payments. Komai da komai za ka yi amfani, manya-manyan kamfanoni za su yi accepting Fi Network as payments, za ka je ka sayar da Fi Network da sauransu. So kamar yadda kuka sani, an fara KYC na Fi Network, so amma a lokacin ban samu na buku bidiyo ba, kuma ban samu na mutane bayani ba akan wannan KYC din. Wanda mutane da dama sun samu sun yi KYC, wasu kuma ba samu sun yi KYC ba. Wanda mutane suna tambaya akan ba samu sun yi KYC ba, wani kuma ya ce idan ya je zai ga a bashi dama ya je wannan KYC din ba. So ya kamata ku sani KYC na Fi Network ba duk wasu wanda suke mining Fi Network bane complete aka ba mutane dama su yi wannan KYC din. A'a, kaɗan ne ake selecting mutane, sai a ba su dama su yi wannan KYC din. So ya kamata kwantar da hankalinka, kai dai ko idan baka KYC ba, so kai dai ka tabbatar kana da ID card ɗinka na national ID card, domin dole sai da shi ne za ka yi amfani wajen yin KYC. So ka tabbatar kana da ID card ɗinka. Kamar yadda kuka sani wannan KYC shi ne muke ce mai know your customer, domin kamfanin Fi Network su tantance mutane, domin know your customer like kamfani su san da wani kalan mutum suke mu'amala, su san kai wane ne da sauransu. Domin yanzu yan ku duba Fi Network za ku akwai mutane da dama wanda suna amfani da account guda 5, guda 6, guda 7. So amma idan aka yi wannan KYC din duka zai tantance mutane, zai tabbatar da kowa yana da account guda ɗaya ne kawai. Kun gane ba? Sannan kuma akwai wanda suke amfani da robot wajen yin mining Fi Network. So duka zai tantance wannan Fi Network din wanda aka yi amfani da kalar robot da dai wasu abubuwa. So wannan shine muke ce mai KYC. Wanda wajen wannan KYC za ka yi amfani da wannan browser wanda muke ce mata Fi browser. So na muku bidiyo akan da ku buɗe wannan Fi browser. Wannan Fi browser din so yawanci duk wani activity na Fi Network za a dinga yi ne a cikin wannan Fi browser din, wanda za ka yi KYC ta cikin wannan Fi browser din. Sannan kuma ta cikin wannan Fi browser ne za ka dinga amfani da Fi Network ɗinka, like wajen kai send ne ko kai receive, duka ta cikin wannan browser ne za ka dinga yi. Wannan browser like kaman wallet ce kawai ta Fi Network, wanda idan muka duba a cikin wannan browser akwai wallet, wanda a wannan wallet din akwai publish and private key, kamar da yadda kalan trust wallet suke. So duka a ciki zaka dinga duk wani activity da haka na Fi Network, so duka a cikin wannan browser ne zaka dinga yin komai da komai. So mutane da dama wanda suka riga suka KYC na Fi Network, kamar da kuka sani an fara ba mutane dama domin su mayar da Fi Network din su zuwa cikin wannan mainnet wallet din nan. So mutane da dama wasu za ga mutum ya mayar da Fi Network din shi sai ga bai ga Fi Network din shi ba complete. So wannan shine abin da ma mutane suka fi tambaya na akai. So kamar da kuka sani za ga mutum a ainihin account din shi na Fi Network wanda yake mining Fi Network, za ga mutum yana da Fi Network misali mu ce guda 2000, sannan kuma ya yi referral din mutane guda 300. So Fi Network ɗinka wanda zai koma zuwa cikin wannan mainnet din nan, iya Fi Network ɗinka wanda kai mining ne, badda wanda kai referral. Kun gane ba? LS ya ce kai kayo referral din mutane 200, da kai referral din mutane 200, so kai kuma a cikin mutane 200 nan kai kuma kana da Fi Network guda 1000. So a cikin wannan 1000 da yake shi guda 800 na referral ne kawai, na referral bonus ne kawai, guda 200 ne kawai naka. So wannan guda 200 kawai shine zai dawo zuwa cikin wannan wallet din. Saboda me wancan bai dawo ba? Abin da yasa wancan bai dawo ba, dole sai wa'inda kai referral su ma dole sai sun yi KYC. Sun cika duk wani ka'idoji da ka cika, sannan wannan Fi Network din naka za ga Fi Network ɗinka complete ya dawo zuwa cikin wannan wallet din naka, wanda kuma shi ma still a hankula ne zai dinga dawowa. Ba one time money kamar da kuke yin da kanan za ga wannan shine za ga inda kake receipt din Fi Network ɗinka a hankula za ga Fi Network ɗinka yake shiga. So wannan ita ce cikin wannan wallet din, wanda cikin wannan wallet ne komai da komai na Fi Network za a dinga yi. Idan dai Fi Network ɗinka ya fara shiga cikin nan, so ka tabbatar Fi Network ɗinka kai ma ya fara zuwa hannunka, domin a can wajen kawai dai muna ganin nambobi ne. So amma dole sai ya shigo cikin wannan wallet ne, domin a cikin wannan wallet ne aka dinga amfani da Fi Network wajen send ko ka receive. LS ya ce haka ya ka sai kaya za ka yi amfani da Fi Network. So yawancin komai da komai na Fi Network za a dinga amfani da shi ta cikin wannan mainnet din nan. So wannan shine bayanin da zan muku. So mutane da masu ta confuse haka, za ga mutum yana da Fi Network guda 1000 sai ya kai guda 100 ne da mai. So ka tabbatar maybe sauran wanda yake su kawai na referral ne kawai na referral bonus ne kawai, wanda na referral din kuma dole sai wanda kai inviting dole sai sun yi KYC. Idan sun yi KYC sannan Fi Network din zai dawo cikin nan, kuma a hankula ne, wanda kai kanka naka ma ba lokaci ɗaya ne za ga duk wani Fi Network ɗinka da yake shi za ga lokaci ɗaya ya dawo cikin nan. A shi kanshi wannan Fi Network din naka kai kanka ma wanda kai ma ne shi kanshi ma a hankula ne zai dinga dawowa. So wanda duk wani transaction kuma zai dinga recording ne a cikin wannan blockchain na Fi Network. So wannan ita ce blockchain na Fi Network kamar da kuke gani. Za ku ga wannan shine explorer nasu, duk wani transaction kamar yadda kuka sani cryptocurrency yana da blockchain, wanda duk wani transaction na cryptocurrency yana recording ne a cikin wannan blockchain din, wanda akwai wannan abin da muke cewa ledger, so akwai distributed ledger haka dai sauransu. So Fi Network ma a cikin wannan blockchain nasu a cikin duk wani transaction da aka yi na Fi Network za ga time ne, za ga date, za ga account din wanda aka tura da hash da komai duka ta cikin nan ne ya ka dinga. So shi ma Fi Network shi ma cryptocurrency ne, so amma ba wai kalan coins na cryptocurrency wanda muka saba gani ba. So mutane kuma suna ta tunanin ya za a ce Fi Network ya fito da kuɗi mai yawa. So ku sani Fi Network ba wai zai fito da kuɗi mai yawa mane haka kamar yadda ake tunani. So misali yanzu
idan muka duba cryptocurrency akwai abin da muke ce mai market cap akan cryptocurrency, like kamar investor kenan, kamar kuɗin da yake kan wannan cryptocurrency ne. Yanzu misali a ce mu dauka bitcoin, za ga akan bitcoin akwai market cap sama da $400 billion akan bitcoin kawai. So shi ma Fi Network ba wai wannan kuɗin za a samu ba wani wanda zai zo da kuɗin shi ko ya zo ya samu Fi Network one time, a'a ba ya haka ne. Shi Fi Network shi kamar utility na shi ko kuma ce use case na shi kamar shine kamar wannan marketplace din idan a duniya a ko ina da ko ina aka accepting Fi Network, so Fi Network ko ya riga ya zama kuɗi, kuma shi ma zai dinga ƙara balu kamar yadda dala take ƙara balu haka da sauransu. So wannan shine abin da Fi Network wanda kuma in Allah ya da Fi Network zai achieving wannan abin, don Fi Network gaskiya ba karamin project man, shi sa tantance muke ta ba mutane shawara duk wani wanda bai fara mining na Fi Network zai fara. So amma kuma ya kamata ku sani ba wai one time money Fi Network zai ba mutane kuɗi, ba wai lokaci ɗaya money Fi Network zai ba mutane kuɗi. Shi kanshi Bitcoin da kuke gani ba wai lokaci ɗaya money Bitcoin zai ba mutane kuɗi. Akwai wanda sun dade suna wala suna mining Bitcoin tun a 2009 ma, a lokacin idan kai mining Bitcoin za a baka Bitcoin guda 50, so a lokacin Bitcoin bai da wani value kawai, idan kai mining kawai lambobi ne, a lokacin babu wani market cap akan Bitcoin haka da sauransu. So ya kamata ku sani Fi Network abu ne wanda insha Allah zuwa nan gaba zai bada kuɗi, so amma ba wai kamar yadda mutane suke tunani ba kawai Fi Network lokaci ɗaya zai ba kuɗi ka sayi mota, ka sayi gida, ka sayi waya, ka sayi mi, a'a. Amma dai still dai akwai manyan marketplace wanda in Allah ya da muna tunanin zuwa nan gaba kalan su Amazon, su Tesla, manyan kamfanoni da haka wanda dai already sun riga sun yi accepting misali kamar mace Bitcoin. So shi ma Fi Network haka shi ma in Allah da zai zama manyan kamfanoni duniya za su yi accepting Fi Network as payment. Yanzu za ka sai kaya ne, let's say ka sai motar Tesla ne, yanzu za ka je ka kai payment da Bitcoin, kana biyan Bitcoin yanzu za a turo maka motar Tesla a ko ina kake. So za ka yi kama Microsoft aiki ne, za su iya biyan ka da Bitcoin. So duk wannan abin da ake da cryptocurrency, so shi ma za a dawo za a yi amfani da Fi Network. So duka wannan abubuwan duka dai suna under Web3 ne, duka sai suna under Web3 wanda Web3 kuma shine abin da zamu shiga yanzu. So yanzu muna Web2 ne, so amma Web3 shine abin da zamu shiga, wanda Web3 idan aka dawo Web3 yawancin komai kawai zaka dawo kai ne kake control din dukiyanka ba tare da wani ya sani ba da komai. So wannan shine dan explanation haka wanda zan buga akan Fi Network. Duk da gaskiya ba wai na yin ne bidiyo mane, so amma mutane da matan suke tambaya na, shi sa an ce so brand dan buku dan bayani a koya ne akan Fi Network. So ina fata kun ji din wannan bidiyon. Nagode.